akwai wata rana tun da sassafe na je zan karyo safiya suka kiran lamba, ko da na daga sai ni ji muryar mace, sai ni ce bar Allah ni dai ban gane ki ba, sai ta ce kwarai ba ka sanni ba, amma yanzu dai za ka sanni ko wace ce. Ni ce shi kenan babu matsala, amma yanzu dai fa zan je in karyo safiya, kimi uzuri inda na shi na dawo, ni zama don kiran sai kika yanko wace ce, sai ta ce min shi kenan ba matsala, ina jira domin da koyaushe ne, sai ni je ni karyo safiya, bayan na dawo dai sai ni mai da makera, ina mai dawa sai daga ta daga, ta ce ka kira ni ce kwarai na maido, sai kika yo min menene sunanki, ta ce min sunanta ita sunanta Maryama mi ke tafi da ke dai, sai ta ce min da yanzu ba zai yin fada, amma ka jira dai koyaushe inda kana nan, ni ba matsala dai zan dinga kiran ka mu gaisa, ban gane maganar ki ba dai fa, ki me da zan fahimta sai ta ce ba matsala, na zan dai zan bar ku mai saurare, domin lokaci ba zai kai har in gida ba, labarin yana da tsawo dai fa, nan zan bar ku mai so ya biyo ni ci gaba, da kwa ci gaban sabonan ne muka tsaya, labarin Maryama mai rikita walwala ne.